muna nan taron da ake kira IATF Intra-Africa Trade Fair. Taro ne da ake yi a garin Durban a ƙasar South Africa. Wannan ya ba ƙasashen Afirka su 55 damar su zo su gwaji irin abubuwan da suke kerawa, irin abubuwan da suke yi saboda su samu kasuwa a sauran kasashen na Afirka. Mu hukumar mu Naddc, National Automotive Design and Development Council, mun zo ne mu tallatar da irin motocin da ake yi, irin motocin da ake haɗawa a Najeriya. Saboda yanzu muna da kamfanuka waɗanda sun kai karfin su fara exporting a watan tura motocin da suke yi daga Najeriya a sayar a wasu kasashen Afirka.